Na manta rudi na cikin gida. Hankalin shi zai bar shi. Uh-oh. Huh? To waye shin yin kudin nan? What? Kai zo. Zo in tambaye. Wanda ya sha kunu muna a nan? Gaskiya ni ban gani ba. Baka gani ba? Gaskiya ni ban gani ba. Baka gani ba? Ban gani ba, ha ba kuma ni rai in samu kunu in sha haka. A ba, ka san wani yawa ne. Ni ban gani ba. Ban gani ba gaskiya ni ban sha ba. Baka sha ba? Gaskiya ni ba ni bane. Ba kai ka sha ba? Ba ni bane. Uh-oh. Ba ni sha ba. Na ga ma duba ni sha ba ai ba ni bane. Ha. Ka wanda Allah fiye ce abuna. To shi kenan tunda baka sha ba daman wani kare ne yake damun mu a unguwan nan. Shine muka sa masa guba. Wannan gole wallahi ni sha, wallahi ni ne. Ni na sha, wallahi ni ne na sha. Ni na sha. Kai ka sha?